Jama'a assalamu alaikum, da fatar kuna cikin ƙoshin lafiya. A sunana Ibrahim, ɗaya daga cikin waɗanda suke kula da wannan channel namu mai albarka. Idan wannan shine karo na farko da ka haɗu da wannan channel namu, muna roƙonka da kai mana subscribe domin ƙara ba mu ƙwarin gwiwa na ci gaba da ɗaura duk wani sabon bidiyo akan update na cryptocurrency ko Pi network ko kuma forex market. Domin wannan shi zai sa idan muka ɗaura wani sabon bidiyo ka gani. Na zo da wani ɗan takaitaccen bayani akan wata matsala wadda ni ga mutanenmu suna fuskanta game da harkar crypto ko kuma ce kasuwancin crypto. Wannan matsalar baya wata bace illa asarar da wasu suke yi, mummunan asara, kuma wannan na faruwa ne saboda rashin bin wasu daga cikin hanyoyi na kauce mummunan asara ga kasuwancin crypto. Zan ɗauko ɗaya wadda zai magana a kanta. A hanyar wadda nake son yi magana a kanta wadda mutum zai kauce mummunan asara ga harkar crypto ita ce idan za ka sai crypto ko wani token, let's say kila kana naira 100,000 kuma ka ɗauki cewa ko kuma kana son ka sa waɗannan 100,000 ga sana'ar crypto, to kada ka ɗauki waɗannan kuɗin gaba ɗaya ka sai crypto ƙwaya guda ko ka sai wani token ƙwaya guda. Saboda idan kai haka duk lokacin da wannan token ɗin, musamman ma in shitcoin ne, duk lokacin da ya faɗi farashin shi ya faɗi warwas, to za ka tafka mummunan asara. Abin da ya kamata kai shine idan har kana 100,000 ko 50,000 waɗanda kake son ka sa ga kasuwancin crypto, to kada ka sai token guda. Aƙalla in kana 100,000 kana son ka sa son ko kuma matsayin su ne jarinka waɗanda kake son kai amfani da su, to aƙalla ka sai token guda 5 na 20,000. Let's say kila kana son ka sai shibanu, to kaka ce ka sa kuɗin gaba ɗaya 100,000 nan ga shibanu. To abin da ya kamata shine ka saya shibanu 20,000. Kila so kana son ka sai BNB shi ma ka sai na 20,000. Kana son ka sai Safe Moon ko kana son ka sai quick cash ko kana son ka sai baby doge. Ga sunan dai duk wanda ka yi bincike ka tabbatar da sahihancinsa kuma ka ji ya kwanta ma a rai, to abin da ya kamata ka yi shine ka siya wannan token din na 20,000 daga cikin wannan 100,000 da hake da su. Akalla dai ka samu token guda 5 na 20,000 ka siya. To insha Allah idan kai haka za ka kauce mummunan asara, saboda duk lokacin da wani ya faɗi za ka ga wani ya tashi ya baka riba. Sai ya zama asarar da kake yi kamin kasuwa ta koma normal, za ka cewa asarar ba ta da wani yawa haka. Amma sai ga mutum ya tashi ya ɗauki zunzurutun kuɗi ko kuma ce kuɗi gaba ɗaya jarinsa ya sai coin guda. Wasu ma sai ga ma wani shit coin na wanda bai ma da wani use case mai inganci, sai ga mutum ya ɗauki kuɗi da yawa ya zuwa mishi. To duk lokacin da wannan coin ɗin farashin shi ya zube ƙasa, sai ga mutum ya mummuna asara. So gaskiya ɗaya daga cikin hanyoyin da mutum zai kauce ma irin wannan asara shine mutum kada ya saka jarinsa gaba ɗaya ga crypto guda ko kuma token guda. Ka raba abinda ake ce ma turanci diversify. Ka yi diversifying, ka siya wannan ka siya wannan ka siya wannan, kuma ko su kamin ka siya su ka yi bincike akan su, ka tabbatar da sahihancin su da use case nasu. Insha Allah idan ka cigaba da haka za ka cewa ka kauce ma irin wannan mummunan asara. Muna fatar Allah ya sa mu dace cikin wannan kasuwancin namu, ya ba mu sa'a.